been there for this agaskia wannan abu da ya faru a kasar Jos abu ne mummuna wanda Allah ba zai yarda da shi ba manzonsa ba zai yarda da shi ba kuma musulunci ba zai yarda da shi ba sa'an nan kuma mutunci na dan adam ba yarda da shi saboda haka kiran da zamu yi wa musulmi da kristan a kasan nan dole su dawo hankali a bar ci gaba da irin waɗannan tashin hankali da ake yi domin ba inda zai kai mu kuma dukan mu mun sani Allah ya halicce mu musulmi da wanda yake ba musulmi ba ya san da zaman mu a duniya kuma yake mu zauna tare ubangiji yana ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum wannan ya hada musulmi da wanda ba musulmi ba ya hada kowa da kowa cewa Allah shine halicce mu kuma halicce mu a nan duniya saboda mu zauna zaman lumana kowa ya girmama kowa kuma dukan mu cikin mu babu wanda yafi a wurin Allah sai wanda yafi shi jin tsoro wanda yafi mu jin tsoron sa kuma yana ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min ya ayyuhan nasu إن خلق يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام سبو دهكا مناكرا دك وإن دسنا أنفاني دا إيكون سوقكما داما دا الله باسو كان زبر دا جينين باين الله وطن دا بسن هوابا بسن سوكابا الله أبنجي إن وني باشي دا إيكوا كانسو الله ينا دا إيكوا كانسو سبو دهكا ina tabbatar ma jama'a a kasar nan idan ba a hana irin waɗannan abubuwa ba mu da jin tsoron abin da muke ji labarin sa na sauran duniya wasu sun gudu sun bar kasashen su wasu wurin mafakan ma ba su samu ba to kar ya zo ya same mu a wannan kasa kuma ina kiran dukkan malamai da duk waɗanda suke jin tsoron Allah musulmi su fuskanci ubangiji su roki Allah ya tabbatar mana da lafiya da kuma zaman lafiya kuma ina tabbatar ma 'yan siyasa a kasar nan dukansu gaba daya daga executive har a zo waɗannan legislators da kuma sauran waɗanda senate duk gaba kiɗansu aikin jama'a suke yi suna yi ne saboda maslahar jama'a da maslahar kasar nan to ai ba maslaha kamar ka tsere wa mutum ran shi ka taimake shi tsira da ransa da dukiyarsa musulunci ya kiyaye addinin kowa musulunci ya kiyaye ran kowa musulunci ya kiyaye hankalin kowa musulunci ya kiyaye nasabar kowa musulunci ya kiyaye dukiyar kowa musulunci ya kiyaye environment na kowa kowa ya zauna lafiya ya rayu lafiya cikin jin daɗi to wannan shine aikin su saboda haka jama'a sun ba su amana idan ba za su iya rike wannan amana ba to kar su manta idan mutane sun kasa karba daga hannunsu Allah yana da hanyoyi iri-iri ya karbi wannan amana daga hannayensu ya damka wasu waɗanda za su iya su ɗauki nauyin saboda haka muna gani lalle 'yan uwanmu 'yan siyasa a ɓangarori daban-daban su tashi tsaye su hana irin wannan fitina ba a arewa kurum ba ba kudu kurum a dukkan Najeriya gabaki ɗaya na tabbata musulmi ko a kudu ko kuma a arewa ai duk ɗaya ne babu bambanci kuma duk jinin da aka zubar na wani musulmi ya shafi kowane musulmi haka nan kuma jinin da aka zubar na krista ya shafi kowane krista Allah ubangi yake mu zauna zaman lumana ba wani ya cuci wani ko kuma wani ya buya ya shirya makirki a cuci jama'a ba Allah ya kiyashe mu Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya Allah ya saka muku da alheri shukran.